gashi ma na cika jarkai, gashi kuma ba zan iya ɗauka ba. Allah ya kawo wanda za su taimaka mu. Yauwa ga ma wasu 'yan wahala na, daga ganin su ba wanda ya ƙoshi, daga cikin su Allah ya kawo mun su lafiya. Ai ni nan ina so na je na neman yaman gwam. Baiwa Allah. Assalamu alaikum. Gasa ba kai. To gasa kowa ya fitar da kansa. Wanda ya dauki wannan jarkar to shi zan aura kuma. Wai wannan jarkar? Mana. Kin zo da farin jini, ne ƙaunar ki zuciya har a cikin jini, tantabara ta soyayya na gani, ciwo gare ni zo ki mini magani, makiya gare mu zan zo da idan gani, ni za na cinye gasar ba wanne ba. Sai an gwada akan sanna kwarai, kalamai na ka san faranta mini rai, ɗauki gasa. Wanda ba irinsa, zuciya na baki zo ki amsa, ki bani zuma ta so da rasa, na ɗimo ce san ki yasa, kowaye bani fargabansa, ba a haɗa ƙwariya da kasa, jarumta yanzu zani nuna a cikin maza. Ina so ka bar wani daɗin baki, na ba kuri. Zaki zaba